Sharing is caring for someone else. Sharing is caring for someone else. Giving some. Warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkanmu da wuni. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo ga sababbi masu wayanda suke mining Satoshi Core. Ina so in dan yi mana faɗakarwa ne kuma in dan nuna mana wani hanya da zamu samu hashtag din mu ya ƙara sauri sosai ta yadda za ka iya samun coins masu yawa cikin ƙanƙanin lokaci. Na farko dai ga na shigo cikin app ɗina na Satoshi. Zan shigo wurin mining ɗin nan, zai kawo ni a wannan page fuskan. Bayan ya zo da ni nan, kaga zan taɓa wurin hash card ɗin nan inda mutum zai yi gauri nan. Idan ka shiga nan zai nuna maka in za ka shiga ciki. Idan ka shiga ciki zai baka misali, ka gani ina da ant card kawai. Misali zai iya yana son initiating ɗinta ko kuma yana son in join. Idan ina son in join tun daga sunan guda biyu, initiate da join. Idan ka initiating za ka yi initiating ɗin shi ne mutum biyu ko uku ko huɗu ko biyar. Kira mutane za su iya join ɗin ka sai ka yi executing. Idan kuma join za ka yi, za ka je ka samu shi wannan abangan sai ka zo ka haɗa naka wannan code ɗin sai ka zo ka sa ka yi join ɗin shi. Yanzu misali zai minimizing in je in gani ko zan samu shi a cikin group ɗina na WhatsApp muke exchanging hash card ɗin. Dole idan kana yin wannan mining ɗin sai ka yi join group na Facebook ne ko na Telegram ko na WhatsApp group wanda za ka iya amfani da shi wurin join cards ɗinka. Misali yanzu gani cikin groups, yanzu abu nake bukata ant card nake bukata. Misali zan diba in gani misali ga ant card nan, idan muka lura ga shi nan wanda ya turo shi ya ce ant card ne kuma 3 slot yake bukata sai mai copy. Idan kai copy din shi haka sai ya ƙara minimizing. Idan ka minimizing sai ka dawo a cikin app ɗinka sai ka shiga wurin join. Ka gama shigo cikin join sai ka yi pasting din shi a wannan ɗin. Kaga yanzu abin muke bukata za mu cire bakin wurin slot nan, za mu cire shi bakin nan, za mu goge su gaba daya saboda ba su muke bukata ba. Sai mai confirming. Idan muka confirming hash card exchange successfully, na riga na yi join. Kaga na yi join kuma sura mutum ɗaya ya cika. Da ya cika shi kuma sai shi executing shi kenan za mu samu 2.40,000 final hash na hash card ɗin mu. Don haka idan muka lura ganawa hash ɗina ya kai 600,000. Misali ga shi nan 600,000. Don haka idan mutum yana da bukata sai daga exchanging ɗin shi kamar yana ce kore a cikin WhatsApp group ko kuma a cikin Twitter ko a cikin Telegram ko a cikin Facebook ko ina mutum zai iya yin exchanging ɗin hash card ɗin shi saboda mutum ya samu hash ɗin shi ya ƙaru domin ya rika samun yawa a cikin rana. Ubangiji Allah samu dace.